بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هارميا كرنتون ديسو كمان دي أندرو كسكيزو فرس da rasuwa faida so garambara da ya karatunan ma. ma a andero rovnar walz naftarin da da jama'a jama'a jiri-jiri amalin gari namjana na fallin da naftin da ya ne na lefa da shi da Ganganye ya ndero dunya ndero faida jin lera faida jin ne fara skram kama ya andeya asurina kama ndi ala raskra kardo. Dawidido ya ilmu wadini kiri muslim ya tertu ya IET tunama Islamic Education Trust bila do mina Shido ya kiri Nigeria naija ila ndana malari na jerea da shima awada ndawarzu. Ada ima itagatkuyen suro kitawo nzudo sirae lipsana ma alamin sha botin ma shilan bayan da ya soju sama kara. Amma a maso niyayi faraskar jalo mararumar donye ya sa a bayan su a sadin adai ma koron da su a zafisar rokon ilan faraskar allan dr. Muhammad tijani mustapha 'yan bayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun adai ma baton gila dr ibrahim adam ba wa bay Alaikum salam wa Rahmatullahi wa Barakatun Wusaokin Shehu Faraski Ramde Sirayya Allah A Dr. Ibrahim na Korai Bura salake da Niro Hakin na Hadisa ka da riwaya tuna, Mara da Allah Waliya Sallallahu Alaihi Wasallam Mai Kabilar Banu Musta alagulcin Madu'u Alama na Batur Mai tumtunai Hadis, ou Hadisa ka da bi

da awi sawo sai ro barandi sallallahu alaihi wasallam ne nan batrim ada tumtu ziyari barande dalil lado sha suka awada da sulna mare fatiru an dero bayin gumiya shida an dero nurro walzu wani amdu awada gulzana masudiya shi motan bismillah wa salatu wa salama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala haram ya muslima karantu kawo suro <usuruh> mawudu ro ga ainihin no. kwarudai kwarmar da uh, kawo zamani no. kuma mai alayi guljin suro luran kambolan no. yuridu na an yi otufe o nura lahibi ya fi wahihi no. wa ya illa an yi oti manorahu walaukari alkafirin gulsunan no. no. safe suro kyrdya da kuriya kuma no. kurfuwa dawar zamba a din kyrmatsalin mai da nur da yaren kirimusul mai da zaksa wanda ya da yeah. tartun a zawal jiliya ga za a sayin yeah. ma da wanda mawa zira yeah. kuren wazana ya e sadina yau madina ya e sadina yeah. mashirika maka e sadina yeah. kuro adai man gawa din manafaka ya e sadina yeah. kurun zamanin adai hawar da wa wazana hutu sadai adin da na skanti da jirgin Ban sadai balmakin gama da sallallahu alaihi wasallam no mai cewonin sama banu nazirin ya zana amma da kuma mai alaye wadu gozuna a da surin na wadu gozuna da ya suka kirbiya dai wazana ya din da tartun yi mawajin Tuhuma tuhu majiliya ma da kada wazana

tun mashi ma da sarina ba dir rediyo ya yi kama cari da dr mahmud tijjani da dr talha ya bayan sarina mara yi a da rasa an gawa ya saurin lahadi kan gama da sarallahu a da ya salam da ya salci zile zubutar ma'an ba dir rediyo tun zu liman da su mai ausan da ya karu jin ya saurin mana zana ko ba hayyala mar da ya dinga yake banul mastarik na sukuriya yin gaidima kan gama da ya sarallahu a salam

أبي ضرار نعم. نعم. ده شي ما دوي بن المستلق نعم روبن المستلق ده ده كريو ما ده ساكن اومي هجره صلى الله عليه وسلم يسر شعبا نعم صلى الله عليه وسلم حور فانز نعم بن المستلق الحارث ابن ابي ضرار نعم. دوري كويلا دوي بتودي بتودي ام كما roko ba ni mustari ka da sa so bulan za bulan shi so da zu sassab su da aro tuma ba nan ne yau kun ga sallallahu alaihi wa sallam buturam tum gu da wari a ne sidin do kuma mai ala subhanahu wa ta'ala ya shirda farayyo suka sai maburo za bari za ya kun ga mai ala zu sandiya nazu zu sandiro buturam tum zu sandiya cujo buraida al’aslami sun sawala ga ma’ala sallallahu Alaihi wasallam shi ma su kuna tule zu tawo da ma da irin Hawar mai yi fanzu, da hawar fangam da wani na wani hawar da tawo da tawo da yayin bai marai, amma buraida al da shi ma su da tule ne tawo da a ya sadi na da tawo da gairo da su zujo. Banu kura zai kisa da ya yi. Dara sun gawin na marai shi da ya yi

al al’aslami da zuzu lezu ta wadda a hangoya alharis ibn abi da shi a arafar yi ba da bulaman shi suwa kirya doyi kabila doyi na da yi da wari madinar isim sandiro buturum tum ta yi sadin nga malaye an diya kam isi kiri majin liman da yi majin adin kiri musulmi naskanturo majin ruwan da gojin yan lalera butrum tumtu suni na da an daya na firayas riya shi ne wani nagar roli yau sai ya diya kafa yau su game da isa alahualaihe wasallam sandika yar tunur da ya furfya ke yi suru leza. na roli za a na da shiru almuraisiyar sanbe kawo baladodoron leonovia kuru hawardoi kan game da isa alahualaihe wasallam ya suluyin ne fangara ya karu an buru wa jirai ba ƙungai-mankin gama da shalallahu alaikarai mai gunduna marai masirata shahari gunduna masira shahri ru'awa da mare kamar da ya shirufa shuru fadla, nyama a rucina na lankara na sarin gulja gulda kawubuturin da tsarin nakan tawa kwallaye karo zakamta dalin ziddi na nura da ya kamar mai alaikarai nam kan kamba tu dai adin kar musulmi ya sawo ya saka karun kamtin bi akan ga mara suru na da karun za kamtin ko fato ma mai ada suru wa zana mare sa wade abu sufyan sai wada namza quraish wada namza ka ta san dia banu bakri ya son nam tana abu sufyan da rizu. cizun madina da ta wannan sakajo wada ma da bulin tunan ka ada suka ci zile jinnu na ga mara sallallahu alaihi wasallam naru le jinnu na rizan Wande la awala isu waziro salo bula dama so sososa lade. Awo ya kuru sai ca jiren zano zano da wala ma kula dama ya nafsa. Awo aya ma sadi de a man kuru katen be de amma salo bula da sososa kolza duli so yaluso. A sai awai ma banin masarar keda a salo kolza daya kankan ma sallama ari hasan mai leza. Amdai balimi ma yozo hom sharai ye kɛlan zaro zuwana ma da la la daga kuru sandiya sisita gozu a madina rukadiya. suru'an isa tana yi lankara kamun zuwa na aljiwairiyar da suru'an mintar a adai. surun sha titanai kuru 8 a wari rukadiya maris kais. na musawa da hakan gama alai sallallahu alaihi wasallam Shiro gani mayan yaktin din a hannuwan zuru a karyo. nuwan zuru is lezi liman la sudu liman shima da suriya shima shirin mukatab san mada liman shima da suriya bashi shi kan ba waltuna da yi ji wayiriya ya lezi kan gama da sallallahu alaihi wa sallan mana zu sada sa hanzu fin dillu kowal gama da wulzu ba majin kilanzu moro bana shima da yankunga yankunga ya haka nanzu kan biro walti sawaye suku da yi lezi kan gama da sallallahu alaihi wa sallan mana zu kan gama da sallallahu alaihi wa sallan mai

nam ma'adisa maso doktuwar sai madan awa shi madan awawa wa wada su baɗin musta sandima wa namza sandima aman man sallallahu alaihi wasallam da saldahu aleyhi salmila zai rubutu rimdatun tarzan 4,000 amdai arin su da wazana au mana faka tarzan kuriya kuma samma tarzan da gayi da din zuwa da nan tudo kinga ya mallaka sallallahu alaihi wasallam da sayyidi rubutaram tam zu qur'at tuman kinga ya mallaka sallallahu alaihi wasallam mai sawo juwairiyan ya tidi suku musulman gab suna da ma kariya doyi sata na mada samma so kan biro kullada jirimin kamu kinga ya mallaka sallallahu alaihi wasallam mai yal duri awa na zai la duri awa zai kura ila mashin <muchas> zai la an bala zai kuru karelan kuka karelan titan kamun shi ma da ya kuru bara kan gama da sallallahu alaihi wa sallam kamun zai ya saka sai gaba sunan masa masu kwallata. a da ya fi zina kan gama ala yin jozo shi dun yi a wuri am da shi motu. shi ma mara da su. kuru kan gama ala yin jowar yan yaya da am gaba suna so so ma ya isa musulun ka. a da shi ma wadda ya adin kirmasu ne mai mara da su na da sandiyan da yin amma kamun da awa ayo wa da sidiya ayo hunsu da shirar tawatur a da muradatuna na sai rota wato da tawatuna da amma dare re lamar da lamar samun sai su kiliwa zu balma kan ga malai sallallahu alaihi wasallam suron zan firon zan ya sai gabs na isa muslim gada na'am na'am a sheda ibara da sallallahu alaihi wasallam da kalam da kwata su da jira hutu sai da intima su da yadda intana arabiya islamawa tana karo bara da rawo shi ma da kirjawo ya bara ɗi a wasuɗin allen wushstoba a doktor Muhammad Tijani na amowar toki. riwaya tun a baran da isallawo alayyusallem da banu musalli da feroza jiwayeriya niyazina fero kan kuran zane hai tsoro banu musalli kan zarafalle. hairu baran da isallawo alayyusallem fi ro da yati Au kamowa da niyatilan mara da wano, a waye da bai sha ta ta ra'ayi suru da baran da sallahualai wasallam hikimai, surulun da sha niyatilan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa la'aƙibatu lilmuttaƙin wa la'aduwa na illawalar zalimin wa ba'adu putukwar yayi.

kam ka sama sosu kam da sosu mara fuska kara dain au kinta da yi kam kariwunan tamayin sanda ya kwaskatu tutan dandaji madina da kusho istana dandai da sosawa kararwa ta da iya tuso mai mara yin kadin ma'aibam da ya allan kuma sawa dain kais mara yi na shan zuru níwa amla ila zanadin cibar ratun da je ade la mu katibo shasudin si mu si kataba da shi lazo hmm. awan gayi kudi miya mm. ni kanbe ade guzin uh, mm. Allah da ji sai su roma din na naftadai kwasketu kuri wen kashoro Allah da yi kwbara da yi su koronzudin n'am mm. nas kunzu da kanbe ro kwaltiru mararze n'am mm. sangai ragozin Allah da nkwbara ya choron yindo wa ne mm. ferowa mm. yi yeah. wa ne yeah. ya yeah. dai awo maslaha rikin jamduzu adamaro maro na mun rumya, a wani yaro, kin Sallallahu Alaihi Wasallamai sun nare, kamboson maslaha sararin hutu wani yaro, futu kamsoye, awala alaman alama na mangirin aukarawarun zeron ya so da su yi na gotu da a da ke Fero, kaza da ranzai, ja ba ma da yi ninka sai ka taru gana? Ba gana. ba yi ninka sai ka daji nya ti de sik ashe <muchas> andiya njuzi ne ashe kar musulun <muchas> de andiya ga yuzi de ro da sai ya gozen da zai wajin musulun tu wajin kurun ga ilma wazi wanda babu maslaha idan kin ga muhammad sallallahu alaihi wasallam de ya fero ada au kama ada nya tun zuri ayin gawar sanbin aure gawar zayin mar shiduzu Qur'an gawar zayin shi zanzina mari wazi

shirin za mu kun zanda ramar sabawa ya san masu kan biyar da ya kula da. kan biyar kula da da zai daji sai ya yi yau an diya kan biyar kula da daraja an diya mara yin sauru za sai diya kuma musulun gada. ki sa karu zarafi bute musulun gada. mai zarin kunti na musulun gada. Am zaro yin buron buladin da sa'ana do. rasu sallasalama ya lejin ne hawar fanza. diwal su wanda su wasana marin kunti

rido hutunan mu'amman da ya kate da ya na jire da ya mara sallallahu alaihi wasallam mai rauwa leona da ya bana ma zo no zina ga ya mara sallallahu alaihi wasallam sha bana jin sha yozo so. zozo a wada sun duma kiran zaman ba kuru karun zaman ba a wasan masu lamar rahama lamar kan lamar aman ne fabi ma rahmatin min Allah linta lahun wa laukunta fadzan ghalizar kalbi lan fadzo min haulik kuma da ya gudu na yi da ya yi Gila zauro kwame ya yi koro da sannimo. Aleji no. da Dr. ibrahim. na. No. maka makka. No. na Baran disallah walai sallallahu sallan wasallam ne zama hmm. makka da Kirewuzu dai Gultin, adai. Wala abu sau da mafiti ya yi kirewutu masu Gultin jiran. Amma layan gai lafazu Fato makka an gulzayya mm -hmm. dari lezibi ya desel sayro sukuru sai ya ce ni futu ta yi gulyana da fa'anu sadin ayo kirzan bara andi ya wala jili ya risa mun jiwaja shiru ayo kirzan a to ma ka da shi ma amdo musulmai da su ku quraish su ro ku tu gina zu kalambe ko are su ya mana zan awaye futu tari sodini suna wo garamdin futu yi suna a daigai wazi a wadokita wanda sirai su zinfandiyar da a daidu fatimakata gaiwa biya bari an daido salsai rubutu fiye wa la sawa wala a wahala wazi na a daidu da kan labayin dai bismillah wa salatu wasu ala rasulillah shi kan gama da ya alaihi alaikawasalam da wa da goja wa da muburi كورون جاي من شيء هل نزيد سامع سول وران ماري yeah yeah. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود mm. وأوفوا بالعهد mm. إن العهد كانت. كان مسؤولا أرسل سامع به بيماري صلى mm. صل الله عليه وسلم ناشان زن ثم كسر نشأنزن ناشان زن ورتمبا كورس علامة أولا كل كل جي تشود رورنا كلارن تورايدا زن mm. لمردتا سنرو She tawa da su tayado lamar da zawar da su kwaljin gaya na sha sawa a yi man kwal za a manda tuyin baretin suru alama a dainin munafi da ya kara kame shiru wadda ta wadin na mutudu ala yi tsoro sai ya zina fata umarka wa a tudu wadda amda da sandi ma wadda na mzaya sallallahu alaihi wasallam da suri maro wadda na awaa sulhun hudaybiyah wa zanar dai kan gama alayisarallahu aalaihi wasallam ya awuka da mara yi shuru makaro makaroi suna da gawa umarar sidiyinsu sha na hudaibiyya an gura awa kuma bula-buladiya ya hancin lokawa makaroi ga yamina sha shakafsa roza su hailu sosai ma da za wadda shi ma duru roza har su kan gama <muchamadur> alayisarallahu <muchamadur> a

awa suluhu <muchas> hudu shiyar tudu ɓangarewar maslaha <muchas> <muchas> da ya saka a ware sun zai faru so cin zanaso da arin surin da awa hurwaya kurabe suri Suluhu kacin zan sulhu Amma mariyu bilari a adoyi au kawai la adoyi ba ta wu makai au roko da sa hana ma da jiri banu bakurso banu lo'ayi so ka te da ya biya da ya so a rabana da ya kawai la adoyi da samun masu siriya a man doyi kuraishe da roka shi roko banu ku so gabsinan zan kuntin sande siriya a man doyi kan gama da sallallahu alaihi wasallam ya roka shi roko awo quraish alija banu kila palizna awo banu khuza alija kanga ya mala sallallahu alaihi wasallam lezna qura waje fa banu khuza hade sai muslima ma ayi loktuna amma qura aman da kanga ya mala sallallahu alaihi wasallam yadro kashiru jire hutu kanga ya mala sallallahu alaihi wasallam sandi sandi shi sandi aman nuru goza na akai sandi kanga ya mala sallallahu alaihi wasallam da aman nuru goza asunna ma na bara ande sadin kabilala.

Farilbalin Ari na ta da yi yankin shuru. Da ya yi la kace wa da doi wutan a wasu rashar ta daidani Kirusa maimai rotin bai mararai. Am dai banu bakare Leza banu ko kuletsa, a wada kacin zarar gawo. Banu bakare bali miso. kare kariwe na ƙorashin samu lai zaɓano ku za da lusurin za kulesa la'arin jazumacewa da na ha ni ji bana banam an da ya amlai huzaare an da ya sandiya a mankatin din bai kuro a da yiro shartagen hanyar lalosa yiro an banobakar rubana diwu banobakar lai sandiya ku za a haro alama wa namzana nam zana filejin da abu sufiyan a washe ma da wa ashe a yau kura da naro tare kura da naro ci zuta wa naso mai dina turai yau le zana da maikin gama na sallallahu alaihi wa sallam ma na turo ka turo dalin zidi shartu kura namzana zana a man kura nam zana jiri su da bara da yaro lenge a wuri da ndiya an nan mai roni sun zo rasulullahi sama cinye kasatsu umara su ba kasar su sami yauro a ƙirirotin an muslim makalan chizu madina role ja kan gama la yi surshirta yankara sha ƙalaxi ne maka roe ɗaukuriyar shakalaksi mm -hmm. ne yeah. misali makalan do cizo madina role shakalaksi ne yeah. madina cizo maka

sai yana a wariyar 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 wanda sun mafi dazu da duka gama alai sallallahu <sans> wa mm. wasallam <sans> mm. <sans> mm. mai raunin shakirin gano a yi mashirin guzi. wallat maka cewa wallat gama alai sallallahu alaihu wasallam ba mara yi amandoi kacin zai ma rai fafartina ba balimi Sadina ba ka min ce wani na ƙoro an de an da ɗin zirbanu ko za a ɗin ya sai kirdi a rama an de aman za aman sadu an de ro sai amin yi ya amin yi na an de ro sadu do an de sandi ya loktu jiri lan aman zabi ya a kalkal bi dole mbu maro ci ne ga ban banu ko za a yin da nyan de mbu da za kan gama da sallahu alaihi wasallam kam dumi ya wuyi su rasa wa ayan a

kwato makarun gultu klan zirwa za a kwan kwan kama itila muna zana conquest of makangaisa ya kwan karin kam ga janin ya buso busa pinin karen zuciya su ma'au da shi kwan kast guntun da har ya tsawon malamala Kun de concourse of maka dɛ. Gultigi. Gultigi mm. lafazu concourse de. Sa tarihi baraandeya kɛlan manatin ma. Ɗalibin dɗu de konkarin naskudu ye awa suro ma'anaro gozuna dɗi. Shidu yunifatwa makadun wazɗi. Jire-jire. Do adan da andero gana la minti tilolan awu haya wazuna dɗi. Na. Kuso fitina la fitiyi bayan Da ma'ana lafazu adi adu na san na Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kalima fatihudun. Na. Tudan Arabiye lan. Na sha in ji rawa tsarir babu da yin kama ka ce daula-daula, ka ce umma-umma yaro ismiya, ka nasar shirafatu gulki. Adai ma girnin bula bulada bula da kanim girmu, an bula da sam, samun kuntowa kanim, fernim ya sha shirafatu da gulki. Dau da aji, adal ba meji na sha ambar garam

dayi sa mana maana marra hamada mal hamada awda ajiro bala garan jina sa gulin be ya daayi lamda raadro kala sana da mal hamada kuma marra hamar walti na daayi ba maana da falti na yin fiti na yagi diyo bu fiti ya yin diyo kam ya zo yagi diyo no yin do kam sa jimanti yin do ninji ribtuye marhamar ma nan diya gwajin shi jiri chai kuma foto guda na idiyayi marhamar <muchas> in ji maltiri yar gwanimin marhamar <muchas> don yi rahim da ningiriptu ye ci goni yar gwani ta masu raga hana ningiriptu rikun limiya kam ningiriptu na zura isi miya shazal min wa shazal nun ba wa adi dalil don shahada wace kiriyan mambeji abi dalil shi do dalil don sa isa ga ganan ladin nduma kutun kadu arfal duho kin dim yanzu dai kalima do yin ci rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sama sawa filijin dai sandiya injimalta sandiya fatura Num kam zare wasu rodin kam fato abu su kiran ga ya bursata kam isu cin nan zak su ya shin bursata kam isu haram mo ga ya kam ga ya shin bursata are su ya kalima an za are fili zuna dai a shekkin shan zashi ma dai fatu rayin ki nasar da murar tun ya fatu rayin ki ma fasari gare sarin ma

pokin jami'in mm. da hada. Dalin zina dulu ka so yi bawo. Nala ngul te bawo le te bawo. <laughs> Daji rasul da sanjiro cin zika sinadin mata zunnu na an yi fa'ilun fa biko. Mm. Ni a yi zannu yi, na yi ro a yi ake notu mawu. Kirin don a yi lejin, da yi a wanga wa yi wa zina diyan gal mm. Shadu za tulun ya bulari? A wakutu mm. kada shi rogina zana? Yeah. Wadu fafar zana? Yeah. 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 Kacerin a wangu wa yeah. Daji a yi yeah. Ada ya yi sinadarinsa ya shi zaka da ya, "Akhunkarim, waɓannan akhin Karim, ya na roe darajayi karamgataye, tara yana darajayi a karamgataye nan ka zuro, an ji rukuta gina yana da ya, shi yawon guzuna da futus na Yusuf ya zanarwa a afuzina ya dero nan ji rukuta a fukukuna, ta yi Allah da yasa yaro antum fa antum tulaka ne sai ma sanan da kullu ta ma'ana la ma kam karara ta ndo sha kam biro kullu mai diyar sai ai safi ta nan da ma sama kara kala ne ya zo ya ne kara ma ne amma so ne ya wata ma dana din na za kara da ya sare ma sai duk kam biro kam biro kuro islam ma sama dole don ga yo e islam islam kam bo zin ba dai sai rofle jo sai rofle jo hadi ma do faras kram ko fandi andero ita gatke yana da ya yi ya adanzu su kuma bakar mamar kauraya ya tagata ma faras karamade sai lokutun da ya fuhu allah inshallah wasu alaikum wa rahmatullah